wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai bai nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, kalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba, cikin mutane akwai wanda bai iya ba. Abokina wannan shine abin da ya faru, kuma na rasa ta wace hanya zan bullo dan ganin na magance wannan lamarin. Abokina abin da kai bai dace da kai ba. Me kuma nayi? Lokaci bai kai ba da zaka faɗa hajjiyar ku maganar samu mata sarka. Ka bari sai komai ya saitu sai ka je mata da labari. Domin an ce a ɓoye nema a bayyana samu. Kuma kaga baka ne. Wallahi abokina hankalina ne ya tashi. Na rasa yanda zan yi. Kuma kafin ma fa na gaya wa Hajiya, ita kanta Hajiya ta gane cewa ina cikin damuwa. Ta kira ni ta ajiye ta tambaye ni. Ni kuma I have no option. Dole sai na gaya mata halin da nake ciki. Duk da matsayinta na ma'aifiyar a gare ka, ya kamata ka bi hanyar da zaka waske mata. Ka bari sai komai ya saitu. Kaka damu. Ni fa na yaka ne saboda ina tunanin Hajiya za ta iya gano bakin zaren wannan matsalar. Komai zai iya ƙara lalacewa. Babu abin da zai lalace Idris. Ni fa na yi wa Hajiya bayani saboda ta gano bakin zaren. Hajiya tana son ka fiye da duk wani abu nata. Amma yin haka zai iya janyo matsala. Kawai ni da kai za mu bi hanyoyin da ya kamata mu san me yasa ma'aifin Amina yake fitar ta kakka daga cikin rayuwarta. Na gamsu zancen ka Idris. Saboda Hajiya ta nuna min cewa za ta shiga ta fita. Kuma ko nawa ne za ta iya kashewa akan ta ga na mallaki Amina. Kaga hanya ta farko kenan da zai lalata tsakaninku da Amina a gurin mahaifinta. Duk da cewa kuɗi ba komai yake siya ba, amma mutane sun fifita kuɗi fiye da komai a rayuwarsu. Abin da za ka yi shine kai duk mai yiwuwa gurin dakatar da Hajiya ta san gidansa Amina. Saboda idan ta san gidansa Amina za ta lalata yunkurin da kake na ganin ka samu Amina akan irin labarin da ka bani. Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. San da dawo.
akwai sanyi da rai. Wallahi. Bismillahir rahmanir Dan da dawa. Yawwa. Ina Maimuna take dan ban ji bukunta ba. Ta je nan gidan maman Saudat Kiko. Amma dai kin san doka ce sa. Me isa a tambaye ni ba aka fatta ta fita yin kitso. Dama ni na bata dama ta tafi kai hakuri. Ba za a sake ba. To. Doka ce zan sa. To. Daga yau sai yau. Kar ta ƙara fita nan da nan. Kowane lokaci. To ba damuwa. In Allah da za a sanar da ita wannan dokar ta ka dama ina jiran ka je ka da mu yi wata magana. To wace magana kuma? A dama so nake malam ce wannan hukuncin da kai akan Maimuna ya yi tsauri da yawa a sassauta shi sannan dama ta ce tambayan mata kai. Ta ce za mu iya rasa ta fara ambaton mutuwa akan wannan mummunan mataki da aka ɗauka akan ta mai tsauri. Na ce to in Allah yadda an ka shigo ku za mu yi magana ni da ya kamata a sassauta mata wannan hukuncin. To ni fa abu ne na riga na shi kuma na yanke hukunci akan wannan al'amari. Mu ba za kauce a kansa. To shi kenan mai gida ai ba za a ce komai ba tunda haka kake so hakan za a yi. Shi ne kawai ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya Umma. To fa ya naga ka dawo da fara'a cikin walwala. Wani albashar ka zo min da shi. Umma. Alhamdulillah. Matsalata ta zo ƙarshe. Umma game da bayanin da muke a baya. Alhamdulillah. Ai da ma kai nake jira ka dawo. Me ya faru? Kama hanya zamu ka kai ni gidan su yarinyar nan. In ji wani dalili ne yasa ba sa son tare da ita. To shikenan Umma. Ai kamar wannan matsalar mata riga ta zama tarihi. Saboda ina sa ran zan samu lokaci na ɗauko ta na kata cikin gidan nan ta gaishe ki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hakan yayi. Wannan yawa Nabila ta buɗe waya. Ta ce tana nan zuwa saboda haka sai ka jira ta. Ta ce kai tafi kewa ma ni ba ni ba. Rigima na dawowa kenan. Allah ka ta lafiya. Amin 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 amin. Kai, masha Allah. Sani da zuwa sarauniyar 'yan mata. Kar ka ƙara yin gangancin kira na da wannan suna. Ban san abin da yasa kike so ki watsi da kambun da 'yan mata suke wawo sansansa ba. Alhalin ke kin samu a tsawage. Idan kai ne namijin da zaka dinka min shi to bana so a kai kasuwa. Idan ma bacci kake to ya kamata kai sauri ka farka. Ka sani ina da yarima na wanda na riga na mallaka masa ni a matsayin sarauniya. Ba zama duniya ko za ka yi sa'a wajen wasu matan domin ka danka musu wannan kambun. Mantawa nake yi da sauran wasu 'yan matan. Ke kaɗai ce wanda idona yake son gani kuma kunne na yake sauraron yadda sautin ki. Ke kaɗai ce macen da take burge ni kuma ke kaɗai ce wacce nake mararin samu. Ke kaɗai ce wacce nake sauraron jin sautinta ko da a bacci ne. Ni kuma kai ne mutum mafi muni da idanuwa na suke gani. Haushin kare ya fi min daɗi a cikin kunnuwana akan jin muryarka.
ina gargaɗar ka da ka janye tsimman rayuwarka a gefen nawa rayuwar. Ni kuma duk munanan kalaman da ke danganta da su daɗin su nake ji kamar an muna albishir. Ni kuma ba na son wani ɗa namiji ya kutso min cikin duniyata domin duk abin da mace take son samu ni na same shi. Idan ka ci gaba da bibiyata to ina tabbatar maka zaka sha mamaki. Hatta da kafafun yaɗa labarai da sauran media shafukansu za su cika da mummunan labarinka da ka kafa a matsayinka na wawan masoyi a duniyar masoya. Yanzu kenan tsatsauran hukuncin da ke kanki kenan Maimuna. Da shi kuwa na gaya miki. Babu mamaki dan na zo na same ki a cikin wannan halin. Amma shi wannan din na san wani da ake tonawa ko ko shi yana can yana begen ki a zuciyarsa. Ya sani mana tunda baba ya nemi ya zo kuma ya zo sun yi magana. Wata magana suka yi? Ban sani ba, amma Adam ya nuna min akwai matsala. Nayi da shi ya fito ya nuna min amma ya ƙi. Dan ƙare, Maimuna lamarin nan babba ne. Girman ya wuce hankalina ya iya musunta shi. Ni fa yanzu ji nake kamar ni kaɗai ce nake tangaririya a cikin duniyar nan. Fiye da haka ma za ki ji. To amma ga wata shawara. Me yasa ba za ki je ki tambayi baba ko umma su faɗa miki me ya faru ba akan matsalar nan? Duk na yi ƙoƙarin haka amma sun ban dace ba. Kin ga daga ƙarshe ma baba ginda ya mun umarni yayi ya ce ko nan da ƙofar gida kar na ƙara fita. To wayar ma da nake samu na ji murya Adam ita ma ya ƙwace. Ina kuma tsoro da fargabar kar da ya zo gidan nan baba ya gan shi don ya yi min wani furci a kansa. To, Amina. Na yi maka bayanin katangar karfen da ke tsakanin ni da kai amma sai da ka biyo ni? Wai kai wani irin nataccen mutum ne? Ina yaka cike daga rayuwata amma kana ƙara cuso kai. Amina, ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Zuciyata da ke ta zaɓi mu zauna. Ki bani dama mu rayu da ki Amina. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba. Ko a labarin littattafai ko kuma a wasan kwaikwayo ka taɓa jin inda ruwa da wuta suka rayu guri ɗaya? Ka taɓa jin inda sarakuna biyu suka yi mulki a lokaci guda ɗaya? Me yasa ba za ka girmama abin da na gaya maka ba? Amina, ki daina korata daga jikinki. Har yanzu baki zama mallakin wani ba. Ke allura cikin ruwa ce. Mai rabo ka dauka. Har yanzu kuma ina ji a jikina ni ne zan dauke ki. Ka daina bata lokacin ka a banza. Ka bazama duniya ko zaka samu wata ta dace da kai. Domin ni na samu nawa. Mace ba ta zama matar wani har sai an daura aure. Ke kuma na san ba daura miki aure ba har yanzu. Zuciyata ta gama zabar abin kaunarta da shi ta daura auren, da haka muryata ma zai iya zaman maka haramtacciyar abu. Zuciyarki ya kamata ta yi miki adalci domin ba haka ake aure ba. Sannan nan kin zo gidanku ne ko ko unguwa kika zo? Wanda abin da bai shafe ka bane ko aika ta kai. To ina son maka gargadi ta ƙarshe. Idan ka ci gaba da bibiyata to zaka bude idan ka ga a inda bai dace da kai ba. Amina, in dai akan ki ne ko a lashira zan tsinci kaina, ina maraba da haka. To ban taba sanin kai daƙiƙi bane sai yau. Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Dan uwana, haƙiƙa babu mahallin sanka a cikin zuciyar Amina kwata-kwata. Na sani, amma yana ƙoƙarin samar da shi. Umar, samar da shi? Garin yaya kuma? Ta yaya za ka samar da shi? Me yasa ka ce haka? Saboda Umar, a labarin da ka bani, na fahimci cewa Amina ta yi nisa a san wani wanda ba kai ba. Ta yi nisan da kuma sam ba ta jin kira. To, dan uwa, ka taya ni mu haɗa murya da murya domin sanar da ita halin da take ciki. Umar, na fasa komawa Gombe. Kawai na dawo domin in tsaya ne domin taya ka kwatar rushin Amina. Amma fa ina so ka sani Umar, kamar ka taro mata ne baka da 'yan wasa. Hakan kuma abu ne mai matuƙar wahala. Gaskiya na yake shawarar kasuwan nan zan baɗa ni kawai. A garin yaya, me kai ka kai ku za ka yanke irin wannan gurguwar shawara haka kai kadai? Me yasa haka? Saboda kasuwa ce inda ka fita yau, ka fita gobe, wata da watanni inda ka fita haka za ka je ka dawo babu kasuwa. Shi yasa kawai ne yanke hukuncin cewa kawai zan yi maka. Gaskiya bana goyon baya. Umar, yanda na san ka cewar kai ne mutum mai jajircewa wanda idan ka sa abu a gaba sai ka cimma, kuma yanzu kawai ka zo ka ce haka, gaskiya bana goyon bayan ka. Haka ne, gaskiya ne. To amma kai ne kake gani. Umar, a duk lokacin da bawa ya saka wani abu yake so ya cimma a ransa, dole sai ya sa haƙuri da juriya da kuma jajircewa. Domin dukkan wani abu mai muhimmanci ba a samun shi a haka. Umar, shin ko ka manta da cewa dukkan wani abu mai daraja sai an sha wahala ake samun sa? Sannan kuma idan zaka tuna a waƙar da Mamman Shata yana cewa kowa ka gani a inuwa to fa ta rana ya bi. Sa'an nan kuma masu iya magana fa sun ce idan har ka juwa ne to baban zaba Umar. Haka ne, gaskiya ne. Shi kana ba da insha Allah. Shabab, gaskiya ne maganar da ka gaya mani har kullum tana ɗaya daga cikin abin da na sa a zuciyata wanda nake sa ran samu kowane lokaci. Haka ne Umar. Hakika magana ce mai ƙarfi wadda wasu daga ciki sun samu tagomashi cimma burinsu a rayuwa. Haka ne Umar. To amma ta yaya kake tunanin cewa samun Amina abu ne cikin sauƙi? Idan har ka shirya, hakan abu ne mai sauƙi insha Allah. Umar, haka ne, na shirya zuwa in fito da kai daga cikin gabar kogin da tsiriya ta jefa ka ciki. Ka sanar da ni gidansu, shi ne zai ba da muhimmiyar rawa wajen cimma wannan buri namu. Amma a kamar yadda ka ban labarin, sai ne kamar kai kanka baka san gidansu ba. Haka ne, gidansu, sanin gidansu ba wani abu ne mai wuya ba. Duk da dai tana yakicin a tare da ita, amma na ga gidan ta shiga. Haka ne, Umar, kwatanta min ina ne? Kwatanta min gidan da kaga ta shiga. Kwatanta min. Shikenan, ba matsala. Zan kai ka. Ba matsala. Ba shiru za ka yi min ba Adam, ya kamata ka yi magana domin yanzu gida ma ba a yi tunanin gurin ka na fito ba, an yi tunanin kawai na fito ne zan je wani gurin. Satar hanya? Yanzu kina nufin satar hanya kika ke zo nan? Eh. Gaskiya jin wannan magana ta ki ya ƙara ruɗa da jefa ni fargaba cikin rayuwa wallahi. Ya kamata ki mun ƙarin bayani yadda zan fuskanta. Mahaifina ya yi min iyaka da zuwa ko ina, ko da ƙofar gida ne, in dai ba wani muhimmin dalili ba.
Me yasa mahaifinki zai kafa mana shinge a tsakanin da ke? Dalili kuwa shine yana nufin ya dakile tarayyar da ke tsakanina da kai. Maimuna, ko a iya haka aka tsaya, ba ki da buƙatar neman wata hujja. Ruwa baya tsami banza, in ji Hausawa. Maganar da ikiraka ya ce kuka yi me ya sanar da kai? Wallahi Maimuna, ni ba wani abu da ya sanar da ni, face kawai ya ce na daina zuwa wajen ki. Bai kuma sanar da ni wani dalili ko aibu a kaina ba. To wannan abun ɗaya ne ya ɗaga min hankali, yake yana da bacci ko cin abinci na. Sai dai ban sani ba ko da akwai wani aibu da nake da shi wanda aka lullube min na kyama, wanda har yanzu ba a sanar da ni ba. Amina ko? Ce Allah ne ya sa lafiya. Ba komai. Asali ma alkhairi ne yake tafiya da ni Amina. Malam, idan mutum da ya kawo ka yana da alaka da soyayya, to da Allah ka gaya mu. Babu shakka abin da ya kawo ni kenan kofar gidanku Amina. Idan wani ya nuna maka gidan kuma ya yardar maka cewa ni mai farin jini ce, to ya yauke ka. Ya koye maka hatsarin da ke samun duk wanda ya kusance da sunan soyayya. Hatsari? Wani irin hatsari kuma Amina? Sai ka ce wata tauraruwa mai wutsiya? Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba. Na fita komai da komai ma na bala'i, amma ba za ka ci daga baki ba. Ka ce ka samu wanda ya fara nuna maka kofar gidan zai ƙara samun sauran bayani. Barin garin nan zan yi. Subhanallah. Barin garin nan? Me ya faru? Yanzu na Umma ta gaya min baba yana dawowa gidan nan. In kula da kaina kar in yi dogon bacci. In yi kafa da duk abin da zan yi. Shine ni kuma ne yanke shawara. Kawai gwara na bar gida. Amina, na kasa tsinta komai a cikin wannan waɗannan kalaman naki. Me waɗannan kalaman da Umma ta faɗa miki suke nufi? Yanda muka shiga rudanin nan ni ma haka ta jefa ni. Na yi mata tambaya akan wannan maganar ta yi. Amma kawai ce min tai in kula da kaina. Ni kuma kawai na yanke shawara ba da tattara kayana na bar gidan nan. Amina, ba za ki gudu ba, ba za ki bar garin nan ba. Tabbas akwai wani koyayyen al'amari tsakaninki da mahaifinki Amina. Kuma ya zama wajibi ki san ko menene shi. Domin hankalinki ya kwanta, ni ma hankalina ya kwanta. Altine, guduwa zan yi kafin ya dawo da ni a cikin gidan nan. Babu inda za ki Amina. Ni ma kaina ban goyi bayan ki zauna a gidan nan ba. Dole ne ki bar gidan nan. Dan kar abin da Umma ke gudu ya zo ya faru. To, mu je gidanku mu zauna Altine. Kafin Umman ta dawo, in ta ce mu gobe za ta dawo. Mun yi waya da sanar da cewa bai na kan hanyar dawowa. Shikenan Amina. Ba za mu gaya masa abin da ya faru ba Amina. Sai dai mu gaya musu wani abin daban don saboda kada mu zo mu tona asirin wannan abin. Kin ga mu shiga cikin rudani kuma mu bar wannan sirrin daga ni sai ke sai Umma. To, haka bari da kuma ya fi yawa. Ga kuma ya fi.
wata da zara kyawun haɗi da kara idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara aske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, kalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda daga ba, cikin mutane akwai wanda bai iya ba.